Masu kallo da masu sauraron mu kai tsaye kuna tare da Faɗin Gaskiya TV. A Faɗin Gaskiya TV yau ma sun an turo muku wani sabon babban bako. Na ku ji komai daga gare ni. Na farko dai bako, me sunanka? Ni sunana Yusuf Bala, dan jihar Katsina, haifaffen garin Jibiya. To kwanji ya ce sunan shi Yusuf Bala, haifaffen ɗan Katsina. To Yusuf Bala, muna da tambaya guda ɗaya da zamu anta mu Allah sa zamu samu cikakken amsa daga gare ka. Insha Allah in dai akwai amsar zan ba ku haɗa kai kuma zan ba ku cikakken amsa insha Allah. To Yusuf Bala tambayar mu gare ka shine wannan bashin da Najeriya take an tayowa ranar ta alƙiyama ba zai biya. Ake ma ba sai an baka amsa ba. Ai uban da ke ɗebo bashin nan yana kawowa a ƙasar nan wallahi ranar lahira rikici da shi tsakani ne da mala'iku. Dan Najeriya me aka mashi? Kana nufin bai wanda ya je ciwo bashin ni da mala'iku? Ai uban da ya ciwo bashin nan rigima tsakanin shi da mala'iku saboda dan Najeriya ba abin da aka yi balla tumi shi dan Najeriya in dai yana sallah to wallahi ranar lahira kawai wurin manyan nan na ƙasar nan za a yi ciko kawai aljanna kawai shiga in dai yana sallah to haƙin ne wanda manyan Najeriya ne suka ci wallahi kawai aljanna da shi saboda bashin nan ko sun ciwo aljihun su suke sa to can shi da ke ciwo bashin ya san da ya san wa'anda ya ba to ya nemi su. Wani abin da fa Yusuf Bala ya ce fa to muna godiya Yusuf Bala muna godiya